masu iya magana da yakan ce matasa su ne kashin bayan al'umma. Idan matasa sun gyaru ana sa ran al'umman sun gyaru. To wannan haka yake a daidai lokacin da wasu matasa ke ci gaba da aikata ta'addanci tare da sara suka da shaye-shaye, su kuma wasu duk dakile wayannan aiki na ta'addanci suka yi, inda da bisani suka ce sun rungumi yin karatun addini, kamar yadda wayannan 'yan matasa da ke yankin kawo unguwan dosa suka haɗa kansu a sakamakon nasihohin da wasu bayan Allah suka musu. A cewar su gwanda su zamanto nagari domin al'umma sai alfahari da su. To shirin gari ya waye mun garzaya wannan yanki ga kuma yadda muka yi nasarar cimma wayannan 'yan matasa suna faman karatun alkur'ani mai girma kamar haka. Babban abin da na yi muku magana shine cewa sallah na hana munanan ayyuka. Mutum a rayuwar shi da hankalin shi ya dauki abu da zai gusar da hankalin shi, wannan shine babban hasara a rayuwar mutum. Domin abin da nake so ku gane shine da muka yi magana cewa sallah na hana munanan ayyuka, in ka taya shi tsaye da sallah sai ya hana ka wa'annan abubuwa. Mutum da hankali, me bambancin mutum da dabba? Hankali. Duk wanda ya rasa hankali ya zama kamar dabba da kenan. Mutum kuma ya tashi da kanshi ya nema ma kanshi abinda zai raba shi da hankalin shi, shakiyanci ne wannan na musamman. Saboda haka ya ku jama'a, ku tashi tsaye mu rabu da ƙauyukan da zai raba mu da hankulan namu. Duk wanda ya yarda ya rabu da hankalin shi ya fa zama dabba, don shi kadai ya bambanta tsakaninmu da dabbobi. Mu duba mana mashin yanzu haka gan ana tuka mashin da sai ka ga yana fitar da hayaki, haka ne ko? Amma kuma mai hankali kuma yana zukan hayaki. Mashin na kokarin fitar da hayaki, kai kana kokarin zukan hayaki zuwa cikin naka. A wannan rashin hankali ne na musamman. To daga bisani ne muka keɓe wasu daga cikin wayannan 'yan matasa inda muka ji ta bakin su musamman game da dalilansu na ije wayannan kayan aiki na ta'addanci tare da shaye-shaye. Sunana Abubakar Sadiq daga layin Kafisoli Road, Kawo Kaduna. Ka san an ce komai akwai sanadiyya. Sanadiyya ta ce wata mata wanda ta ba da katin gayyata cewa mu zo shan ruwa a nan demonstration. Da muna zuwa sai kuma muka tarar da abin ba haka yake ba, sai ta janyo hankalinmu, ta faɗakar da mu, ta tunatar da mu suwa ne, ta tunatar da mu addininmu. To hakan da ya janyo hankalinmu da dama, ya janyo hankalin matasa da yawa waɗanda ka gani a nan suna yin karatu. Ba don komai muka yi din Allah, kuma mun tsaya ga Allah, mu musulmai ne, mun yarda da alƙawarin da muka yi da ita cewa za mu bi Allah, sannan za mu daina abin da muke yi. Sunana Ibrahim Abdullahi. Abubuwan da muke aikata a baya, ta wani bangaren muna aikata alkhairi, ta wani bangaren kuma ana aikata ba daidai ba. Sunana Abdulganiyu Jafar. A baya wanda ba kyau a ce a rayuwa an ce ka manta da baya ka gyara gaba. To muna kokari iyakan bakin kokari dai a rayuwar dai da aka yi a baya, mai kokarin gyara abin da muka bata a baya mu gyara shi a gaba. Muna iyakan bakin kokarin mu akan haka, saboda mu mun san ba abu bane wanda muke aikata ba mai kyau ba. To dole ya kasancewa duk wanda shi ma yana aikata abin da ba daidai ba, dole mu kokari mu jawo shi domin shi ma ya fahimta, ya zo ya hau layin da ya kamata, layin Annabi Muhammadu, dirban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin masu unguwanni da ke wannan yankin shi ma ya halarci inda wayannan 'yan matasa ke ci gaba da gudanar da karatuttukan addini kamar haka, inda shi ma muka ji ta bakinsa. Sunana Abubakar Adamu. Gaskiya alhamdulillah wannan mun gode ma Allah, wannan malama kan ta taimake mu yanda abubuwan da yake taso mana dama muna son irin wannan mutane su dan yunkuro mu ma mu bada gudunmuwar mu. To amma kullum muna cikin bada gudunmuwa 100%. Muna cikin godiya. Daya daga cikin malaman da suka jajirce wurin ganin sun koyar da wayannan matasa tare da nuna musu illan abin da suke yi, ya mana karin bayani. Kamar inda na gaya maka, suna na Jibril Ahmad Shehu, ne memba ne na kwamitin da'awa na masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke 'yan majalisu a nan Kaduna. Ina nan rannan babban limamin masallacin Sheikh Ja'far ya kira ni, ya ce akwai wani aiki kusa da kai
an yi ma masallaci magana cewa akwai matasa da ke irin wannan, kuma ga su nan kasance wakilci masallacin zo ina musu nasihohi. Sai na shigo nan wurin na zo na tarar da matasa da yawan gaske waɗanda suke da irin waɗannan halayen. Wasu sun bari, wasu har yanzu suna ɗan tabawa. Abin ka jawo hankulansu, muna nuna musu abubuwan da ya kamata su yi a rayuwa, na nuna musu cewa duk wanda ke da sauran iyaye a gida ya koma yau ranar sallah ya je ya tsuguna a gaban iyayen, ya nemi gafararsu, su sa mishi albarka, iyayen su yi mishi addu'a. In Allah ya yarda wannan babban lakani ne da zai sa su bar rabu wayannan abubuwan gaba daya, kuma rayuwarsu ta yi haske insha Allah. To da ƙarshe dai wayannan 'yan matasa sun nuna kyaransu da ake yi da kuma yanda gwamnati ba ta ɗaukan wasu daga cikinsu tana ba su aiki shine makasudin jefa su cikin aikin ta'addanci. To da fatan dai matasan da ke aikata wannan mummunan aiki na ta'addanci, shaye-shaye, za su yi koyi da waɗannan 'yan matasa domin su ma su zamanto nagari don al'umma sai alfahari da su. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.